gidan nan ko kana da chance ga takada ga komi ga conditions za ka iya ka kawo ta kusa da ka shi ke ka decide garan bari ta saura gida to ka prepare hankalinka mentally kamar na bari ta gida ko wani ya taba ko bai taba ko yaran nan nawa ne ko ba nawa ba ni ban damu ba domin in ka ajiye mata ka ajiye mata 10 zamanin mun gawo ba zamanin uwayenmu ba ba zamanin uwayenmu ba ba zamanin kakanninmu ba wanga zamanin ga in ka ajiye mata 10 da kyar ka samu uku cikin 10 nan that is 30%. Uku cikin da za su iya su zama su gira ka wannan wanye da kake yin nan ka je ka zo ba da ta bi bayan ka ba kamar yadda yake ke da kanka da kyar ka kama kanka for 6 months ka bari ta gida ko ke da kanka boga ka yi makanka gaskiya da kyar ka kama kanka 6 good months ba wani abu ya shiga cikin wani abu turen gaba da kyar boga to tunda dai kenga ina maka karfi ka kama kanka for 6 months ma to kasancewa zamanin mu ga matan zamanin mu ga da kace ka bari ta gida wasu cikin wayewansu shi su je su yi gini nisa Allah Musa gana gaskiya ne cikin wayewan mai shi ka ga mai shi ya ja gini nisa outskirt ce ban so wani ya dami matana wallahi cikin zongon nan an fiye magana ne shi ka ga ya ake kimi matan shi ya je ya yi gini nisa shi je ya je taurin da to ka make sure kaman ba mentally ke ka cire hankalinka ta bi bayan ka ba ta bi bayan ka ba yaran nan naka ne ba naka bane ke ba ka dawo ba to wannan kai kai shi aka amma ba haka ba kasancewa kasancewa an ci ma an service ma kuma ka ta aika kudi kuma a ciyar da yaran wasu Sisa ni na fi advice kidi ka kawo mata ni na fi advice ko ta ya inda kana da means na gara ka kawo ta don gida ne yo welcome back hello welcome back gida ne yo waje ne yo ko ta yaya mace inda ba matanka kawure ba Allah ka wahala shi sa rokon da ni nake rokan Allah ya ba mu matanmu haka kuma mazan nan matan nan kuma Allah ya ba ku mazanku don in ka je ka aure wanda ba matanka ba kika je ka aure wanda ba mijinki ba wallahi kin wahala kin gaji kuma ba ki iya ki gane wan gaskiya miji na ne ina da wuya ka gane wan gaskiya mata ina da wuya shi za an ka tashi niyya za ka yi aure ka sa roƙon Allah ciki bayan ka yi aure kuma ka bari roƙon Allah ka yi karfi kuma ka bari gaskiyan ka yi yawa ka bari gaskiyan ka yi yawa gaskiya western system ga ya ba su dama suna su yi magana da mu anyhow kun gane ko matan nan batun mata muke yi in gida ne yadda matanka za ta yi ma ladabi ta yi magana in kai magana da kyar ta yi gbe in za ta fara gbe so guda so biyu ma in ka try ka ga manta da babanta inda sun fito gidan kwarai an aje ta yi mata magana ta straight amma inda muke ga muna cikin daji ne haka za mu ce muna cikin daji muna nisa da iyayenmu go and do what you have to do. Okay. Go and do something. Okay. If you don't know what to do, then sit down, calm, and take a book and read, please. Ich will jetzt essen. Okay, go and eat.
Okay. Ko understand na ko? In dai gida ne za ta fi karfinka, ka san gidan da ta fito sannan ka je ka aure ta, ka san waɗanda in ka gaya ma za yi mata mai, za yi mata magana taji. To amma ka ce saboda wani kaza shi ya kawo matan shi karshe sun buga juna ta samu gidan, shi sa kai ba za ka kawo matanka ba, to ka prepare.